ku sanar da mata, ku ƙara gaya wa mata, gidan Yezad babu fili, gidan Yezad babu fili don ya je shahida. Ku ƙara gaya wa mata, gidan Yezad babu fili don ya je shahida. Shi Yezad da ya tuti kasko tukunya yake fasawa, inda ya rena turmi tabarya yake ajewa, inda ya tuti laka ruwa ya kayayyafawa, wanda ya ɗauki zomo gudunsa yana tahowa, wanda ya ɗauki bashi biyansa yana tahowa. Dara ta ci gida bana sai shahida. Wasu masu takama ga wasu masu birgima, wasu na ta ji da kai Yezad bai kula su ba, wancan ajin ku ya zube Yezad sai shahida. Abdul Aziz ango na gimbiya shahida, kuje kuce wa mata su kara gyara kaya, gidan Yezad da babu rida an aje shahida. Ku kara gaya wa mata, Abdul Aziz ango na gimbiya shahida, kuje kuce wa mata su kara gyara kaya, gidan Yezad da babu rida an aje shahida. Yezad ai naki ne shahida amarya, wannan lokaci naki ne shahida amarya, biki kuma ba kamar naki ne shahida amarya. Yezad ke kadai naki ne shahida amarya, mijinki jininki ai haka ne shahida amarya, fuskar ku kamata ke haka ne shahida amarya, sha zaman ki je ki huta shahida amarya. Abdul Aziz ango na gimbiya shahida, kuje kuce wa mata su kara gyara kaya, gidan Yezad da babu rida an aje shahida. Umar Makosa ne. Umar Makosa ne. Sako za mu aika, sako za ni bada, na momi Aisha ta yi jiya, kuce uwar ango zinari da gaban mata, ta ce mu ce muku ta gode da doka taro, to wanda bai zo ba an zo masa shi ma, wanda bai kai ba an kai masa shi ma, wanda bai so ba an so masa shi ma, wanda bai ci ba sai dai yin bikin ga bai zo ba, da wanda bai sha ba sai dai yin bikin ga bai zo ba. A gaida taron ga yaya da gida na alfarma, biki na Yezad abin rece mu tsara baitoci, kuce ganin an mai raba kuɗi da kyautukan girma, shi ya dau nauyi waƙar dan muke ta yaya nai, karami mai halin manya Abiru Rahman malami, kai gadon babanka Abiru Rahman malami. Abiru na gode. Abdul Aziz ango na gimbiya shahida, kuje kuce wa mata su kara gyara kaya, gidan Yezad da babu rida an aje shahida. Karera waka ya fi ba mu gane gungune, na ga mata da maza duka sun dau wanka, za suna bin bikin Yezad da shahida amarya. Dan fari ne dama gashi ya tashi gida, can na hangi ta nemo aboki ga ango, yayi rawa ya ƙara yayi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Iyaye na ango sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Iyaye na amarya sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Kakanni na ango sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Kakanni na amarya sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Kayan nai na ango sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Yannai na amarya sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Kakannai na ango sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Kannai na amarya sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Abokai nan na ango sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Kawaye na amarya sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Masoyan ango amarya sun yi rawa sun ƙara sun yi rawa, wurin bikin Yezad da shahida. Yezad
mai masoya sun yi rawa sun kara sun yi rawa wurin bikin eze da shahida. Eze jirgin sama, eze jirgin sama, sauka da lafiya haske. Gaishe ku eze sannu sannu mai al'umma bargo na shimfidar bayi. Nagode.